صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميكوا ميكومي ميكو أبصادكم كومي. Allah da ya sake ba mu damar ci gaba da karatunmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sabilul Huda a nan unguwar Katare da Magaram. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Idan ku manta ba, muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake cewa Suratul Anbiya. Mun zo kan aya ta 100 a satin da ya wuce, insha Allah yau za mu tashi akan aya ta 101. Yau muna 16 da watan Jumadal Awwal shekara ta 1440 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 22 da watan Janvier watan farko shekara ta 2019 miladiya. Haka ne ko? A satin da ya wuce mun ga bayani kala-kala akan yanda Allah subhanahu wa ta'ala zai kona waɗanda aka bauta ma wanda ba Allah ba, wanda za a gangara su cikin wuta har aka ce ai law kana haula'i alihatan ma waraduha, ai da iyayen gida ne, alloli ne, ai da ba a gangara su ba aka saka su cikin wuta aka babbaka su. Mun ga irin yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa suna da wani irin kururuwa da za su dinga yi, kururuwa da harkowa da kuma ba'aji, domin za a tada su sun mugu kuma ƙumin su tashi ba'ajin komi sai harkowa ta wutai, harkowa ta wutai saboda ƙarfinta da bala'inta da kaurinta. Da su wanda suka yi bautai da waɗanda aka bauta ma dukkansu za a zuba su cikin wuta, hatta da mutane wanda aka bauta ma da yardarsu har su za su sa cikin wuta, har su za su zuba cikin wuta sai su game a cikin can. To anan malamai suka yi bayani cewa ai annabi Isa sun bautata mishi, wasu sun bautata mishi, akwai masu bautan mala'iku. To su wannan ai banda su a cikin wuta, su bayin Allah ne nagartattu, an bautata musu ba a san ransu ba. Hatta da wasu waliyan Allah wanda aka musu abubuwan da ake ma Allah bayan mutuwarsu, kuma ko ana musu ba a san ransu ba, kuma busu so kuma sun hana wannan busu cikin wannan wanda za a halaka, wanda za su shiga makamashin wuta, wanda aka ma amma abinda ake ma Allah ake musu kuma ya yarda, daren da kam ya hau ya yarda shi ne. To wannan duka su ne mun ga bayanin su satin da ya wuce makamashin wuta. Za mu tashi kan aya ta 101. Me Allah ya ce? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Innal ladhina sabaqat lahum minal husna ulaika 'anha mubadun. La yasma'una hasisaha. Kenan menene kalmar husna? Malamai suka fassara ta da cewa ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wanda ya yarda da ita, yayi aiki da ita, ya tsare dokokinta, ya tsare kuma abubuwan da suke warware ta bai yi su ba. A gane kuma gane, ba kawai baka ce la ilaha illallah shikenan kai ka yarda, a'a, sai kayi aiki da ita. Menene aiki da la ilaha illallah? Kai aiki da abinda annabi Muhammad ya zo maka da shi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ka tsare abubuwa guda 10 waɗanda suke nawaqidu tauhid ne, suna warware ma tauhidi. Sai ka je makaranta ka karanci wannan littafin da ake cewa al-wala'u wal bara'a, ka karance shi dan littafi ne kamar safha 30 daga farkon shi har ƙarshen shi, kai kirki akan tauhidi, ka karanci usulul thalatha wa adillatuha, ka san menene shirka, ka san menene in ka yi shi ka warware kalmar la ilaha illallah. Ai da yawa shi suke fata da nawaqid al-wala'u, in ka yi ta akwai abin da ka yi da ya warware, ko haka bane?
kenan sai kowa ya dole ne ka karance shi da kake je ka fada dole ne ka karanci abubuwan nan guda goma wanda suke warware ma la ilaha illallah wadanda suka dauke ta suka yi aiki da ita suka tsare dokokinta sai Allah ya ce ulaika anha mubadu wadannan sune suke nesanta da wanda mutar ta balbalin bala'i Allah samu na cikin su wanda zasu nesanta da wannan mutar ta musiba sharadin shine kai ka san la ilaha illallah kai aiki da ita ka tsare dokokinta kuma ka san abin da suke warware ta kuma kada kuskure ka fada a cikin su an gane ko sai Allah ya ce mi gaba la yasmauna hasisaha wa hum fi mashtatan fusum khalidun wai la yasmauna hasisaha ita wutan nan motsin ta ma hago ta ma ba za su ji ba ballantana hal aje ko a sasa cikin motsin ta ma ba za su ji ba Allah ya kauda su domin in aka zo taron isa'i akwai wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake sawa aljanna ka biduni isa bigairi isa ba tare da lisani ba kawai ku shiga sun shiga aljanna shikenan a wanda za a yi lisani kuma sun iske sa ciki ku duba wanda al'amari yake innama yuwaffa sabiruna ajrahum Allah yana cika ma masu hakuri ladan su ba tare da lisani ba misali duk wanda yake kaza ladan shi kaza wanda yake kaza ladan shi kaza amma wanda yake da hakuri mun yi bayanin hakuri iri biyu ko sabarun jamil da sabar Allah kawai kwasa zai yi zuba mai ba sai Allah sa ba ladan ne aka bashi kawai zuba mai zai to irin wannan ne kwasa za a yi a zuba yanda za a kwasa a zuba ma wuta wanda ake cewa dan danin wuta su kawai direct ma wuta za a zuba su kawai magana ta kare Allah kiyaye wadanda suka yi imani ba su jin motsinta la yasmauna hasisa wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun kudubu na ayi Allah yace kuma suna cikin aljanna fi mashtahat anfusuhum cikin abinda din ransu take so duk abinda ransu take so suna cikin wannan kuma khalidun hal abadin abada cikin duk abin ka iya kai ba abinda ma zaka iya tunatarwa ba tunatarwa ba abinda ranka ma kwakwalwarka da tunaninka bai isa ba ya tsinka wani jin daɗi Allah ya ma tattale shi yana can yana tsamanka Allah samu na ciki annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce a adattu li ibadi ma la aynu ra'at na yi tattali ga bayina abinda idanu ba ta taba gani ba wala udhun sami'at wala kunni ba ta taba ji ba menene na jin daɗin wannan wala khatara ala qalbi bashar kuma bai taba tsosanuwa ba da tunani a zuciyar dan adam duk tsare-tsaren ka baka isa baka tsinkayo wannan abu ku duba wani irin jin daɗi ne wani da yake shine Allah ya tattale shi yayi tattale shi ga bayin shi masu mai ibada ido bai gani ba kunne bai ji ba zuciya duk tsare-tsaren ta yanzu nan in kai mulki sai ka ji ka sama kana yau kai daya kana ta jin daɗi ko ka ji ka a wata irin duniya to duk tsare-tsare na mulki da tsare-tsare na haka ma baka isa baka tsinkayo jin daɗin da yake cikin aljanna inji Allah Allah san guda ciki amma kuma aiki ne sai an yi aiki ba kawai ba mu zauna ne haka nan fa alam mawsuma ufiya lahum min qurrati a'yun jaza jaza mimma kanu ya'malun shi Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa rai bata san ba abinda aka boye mata na jin daɗi abinda ido zata gani zuciya ta yi farin ciki sakewal abinda suka aikata ne a duniya tashi zaka yi tukuru ka bauta mu ubangijinka Allah subhanahu wa ta'ala ya maka tattalin abinda baka sani ba sannan kuma a cikin aljanna akwai hallau ganin Allah ganin Allah kun san guri biyu ne ganin Allah akwai inda za a gan shi guri hisabi kuma akwai ƴan aljanna da za su gan shi gani na jin daɗi lokacin da ƴan aljanna Allah zai ce musu in ƙara muku su ce ya rabbana me za a ƙara muku kuma ka kankare mana zunubanmu ka sanya mu cikin aljanna ka sanya mu cikin ni'ima ni'ima wanda take ita ce mine ne kuma za a ƙara mu wai jama'a talakkan talakkawa talakkan talak na cikin aljanna gidan shi wa faɗin duniyar nan su goma ne
shine talaka talaka shine na karshe wanda zai shiga cikin aljanna duniya da goma malmadi suka ce a da duniyar ne da goma wasu suka ce a daidai duniyar goma haka ne wani gidan shi shi daya za ku akbar Allah samu cikin aljanna Allah samu cikin aljanna Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in kara muku su ce mi za a kara mu ya rabbuna sai Allah ya yaye mu kwa kwanya sai a kai shi ganin Allah ya yi aljanna dadi ganin Allah ya yi aljanna dadi kuma sai ya zame gwalgwadon aikinka gwalgwadon yawan ganin Allahnka akwai wanda duk sati sai sun je sun ga Allah akwai wanda sai wata akwai wanda sai shekara akwai wanda kullun ya sun ga Allah Allahu akbar gwalgwadon aikinka gwalgwadon yadda zaka dinga ganin Allah gani ne na jin dadi na Allah subhanahu wa ta'ala yace la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun sai mi gaba la yara kanana za su tashi da burbura dan furkicin wannan da harkowa da rikicin da tsoron da yake ciki za mu ganshi a cikin sura ta gaba suratul hajj irin bala'in yanayin gurin yaro dan karami wanda bai taba kwarin gashi ba aka binne shi ya rasu zai tashi da burbura kai shi yayi burbura dan tsoro yayi burbura kuduba ba to wanda aka binne shi da burbura shi kuma wa da bi zai tashi da abdiga ko da kun gani abin ku ba abin wasa ba to su wannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da aikin su ba sa wannan firgicin baya ce musu komi bisu jin shi ma gaba daya kuma aka ce wa tatalaqahumul malaika malaiku za su tarbe su me za su ce musu hada yawmukum alladhi kuntum tu'adun wannan ita ce ranar da ake muku alƙawari to ku duba wannan aya sai ta aka yi za su ce musu mine wannan ita ce ranar da ake muku alƙawari amma mu duba can cikin suratul zumar lokacin da za su zo wasiqal ladina taqarrabu ila jannati zumar suka shawuya a duniya za a raka su ilal jannati zuwa aljanna suna manya bahaya da karamci mala'iku za su raka su a taho zuwa aljanna ana tawo ga kofar ta anzu hatta idza ja'uha har lokacin da suka zo sai aka ce wa futihat abwabuha kun ga wannan wauƙin magana yake sai da sun zo wa futihat ay wa qad futihat abwabuha min qabl maji'ihim tunan an bude kofofin kamun su zo tunan kamun su zo an bude wa futihat amma in mutan ay da fara can wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumra ko hatta idza ja'uha futihat abwabuha kun ji bambanci shi na yan wuta sai sun zo sun daddaru to futihat abwabuha sahim an tattaske shi ya tsaba ya dan kala a bude ya dan sanyi sai an zo daga an bude daga ya kudin su duk su hali su zobe kuma ciki za shiga amma su kuma yan aljanna ta taɓa bude ko ya ana tsaman su ai yana da karanci in kai ba ko ka gyara daki kai komi da komi ka bude iska yanayi ya bude ya shiga in ɗari yake ta sa yanzu kana tsaman shi babban ba ko ka daidai da komi to dama wa futihat wa qad futihat tini wannan mawdin ya bambanta shi kohohin wuta da kohohin aljanna su sai sun zo yan wuta
mutane taja sai a bude ga sai zalimi ya buge su tun daga nan su fadi su so me su kuma ɗan aljanna sai sun zo aka ce wa futihat wa qad tini an bude kofofin aljanna su an gane ko to anan ku duba Allah abin da yace wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha sai masu gari da su ce salamun alaikum aminci ya Allah ya tabbata a gare ku ibtum kuka kun shi dadin ku fadkhuluha khalidin ku shiga cikin ta kuna masu dawama hal abadan abadi a cikin suratul zumar mala'ikun ce musu zasu yi salamun alaikum ibtum fadkhuluha khalidin a cikin wannan suratul anbiya ta ce musu zasu yi hada yawmukum alladhi kuntum tu'adun to ai musu yi bakar dika musu yi bakar in suka zo kin sai a ce hada yawmukum alladhi kuntum tu'adun wannan ce ranar da ake muku alƙawari salamun alaikum ibtum fadkhuluha khalidin amincin Allah ya tabbata a gare ku kukan kun ji dadin ku ku shiga ciki kuna da mummuhal abadin abada na'am ko kuma ai askin saboda salamun ita ce farko ko daga sun zo a ce amincin Allah ya tabbata a gare ku ibtum kukan kun ji dadin ku fadkhuluha khalidin ku shiga ciki kuna da mummu su shiga kuma a ce musu hada yawmukum alladhi kuntum tu'ad musibin ko gaba ɗaya suna tafiya tare an gane da kyau ko yace hada yawmukum alladhi tibtum fadkhuluha khalidin to wannan kamun su shiga in suka shiga wa qalu alhamdulillahi alladhi jin dadi wanda yake hal abadin abada to yanzu kuma maganar su ce a cikin aljanna za su ce alhamdulillah dukkan yabo dukkan nau'i na hamd na yabo da godiya ya tabbata ga Allah alladhi sadaqana wa'ada wannan wanda ya cika mu alƙawarin shi ya ce mu bi shi zai samu aljanna mu bi shi ga alƙawarin ya cika alhamdulillah alladhi sadaqana wa'ada sai su ce kuma wa auratana al-ard natabawwa'u min al-jannati haythu nasha ya gada mana wannan kasar da aljanna muna tafi mu zo inda muke so inda muke so in aka ce talakkar talak gidan shi duniya so goma sai ka ce Allah a baka jirgi boyin gai kewaya da kai ko alaramma kai ta kewaya a cikin aljanna Allah sa mu na ciki to a magana ku duba wannan ayat ta karshe sai ta kai fa ni'ima ajrul amilin fa ni'ima ajrul amilin madalla daladan masu aiki masu mi masu aiki ba kamar ba in zanna haka nan fa ni'ima ajrul amilin zan shiga aljanna ai da kake cewa ka cika ranka babu baka daga duniya sai ka duna wannan ƙarya ce daga duniya sai mutuwa sai kabari daga kabari sai aljanna ko wuta Allah assalamu alaikum haka al'amari yake tafiya kuma aljanna ta mai rabo ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa zai shiga aljanna duk wanda zai shiga aljanna sai da rahmar Allah ko amma ce ba ka je ka cika ranka babu baka aljanna ta mai rabo ce a a aljanna Allah ta yi fa ni'ima ajrul amili ma dalla dalla shan masu aiki tashi za ka yi tukuru ka bauta ma ubangijinka ba ji tukuru za ka bauta ma ubangijinka ka tashi in ka tashi sallah za ka yi sallah yanda kamar da ka ce assalamu alaikum ga mala'ika mutuwa zai dauke ranka haka ake so ka yi sallah kana cewa assalamu alaikum a gane yana tsaman ka yi sallah za a dauke ranka ko ce irin sallah za ka yi haka ake so ka yi ka tsarkake sallarka da nutsuwa da komawa ga Allah da tunanin guda da tunanin aljanna da bin tadabbur in ayoyin da limai yake karantawa wanda suke karya zuciya su karya ma zuciya haka ake so mutum musulmi kullum ya yi sallar shi sallar hadan mutanen ba ɗaya bane wannan ya yi wannan lada wannan ya yi wannan lada kowa da nashi haka ake guda wanda ya yi nutsuwa ya yi komawa ga Allah yanzu zuwa ga Allah subhanahu wataala bai ya zauwa ɗaya da wanda yake shashagon shi a cikin sallah bai ya zauwa ɗaya kowa ladan shi daban kuma percentage ɗin ma daban wannan allilin kame saboda mutumin kirki ne ya nutsu ya koma ga Allah a cikin sallah wannan a
cikin sallar wannan ma ake ne sai ta yi can ya wani abubuwan shi amma ya nutsu ya yi koma ga Allah da kyau a wannan sallar kuma ya samu lada da yawa a wannan sallar haka ake son sallah wannan kuma ya sa mas'alar cewa tahiyya da yara zuwa masallaci ya kamata mutanen mu su gane ba kowane yaro ba ake kaiwa masallaci kai uba kana ganin tsoron Allah ne kana so ka ba iyanka tarbiyya sai ka dinga kwasan yara ka kai su masallaci yara wanda ba su shiga ba rushud ba a kai su masallaci maimakon ka samu ladan zunubi za ka samu saboda za su rikita masallacin su hana mutane nutsuwa su shiga nan su bulla nan su je nan yaro wanda ake iya zuwa garbi da shi masallaci ya ji malamai suka ce wanda mumayyiz in ka ce mai zamna kalkata shi ya zamna bai tashi tsaya a nan ya tsaya a nan bai tsaya bai bayyana kusa amma ba wanda in ka ce zamna a nan ba in ka zo sai ka nemo shi bai shiga ba kamis wannan ba zuwa masallaci da shi saboda rikici ne kawai ka kai shi bata ma mutane nutsuwa a cikin sallah maimakon ka samu lada a tarbiyya da kai kenan me ka samu ka rikita mutane ka rike musu lada ka samu zunubi saboda ka bata musu nutsuwa a cikin sallah an gane da kyau ko fa ni'ma ajrul amilin ma dalla da ladan masu aiki insha Allah subhanahu wa ta'ala yace sai mi Allah yace yawma nadaru sama na farko suka ce a sijilkin wannan ana nihin takardun da ake rubutu kuma kutubin wannan littafi kenan in ka dauko kai rubutu ai limke shi da kai za ka kama laika ya limke kasar gaba daya yadda mai rubutun ya zo ya rubutu ya ida ya limke kai ya ce tayi shi malamai na biyu suka ce a sijilkin shine katibin mai rubutun ne kanshi shi mai rubutun ba waraka bace ba takarda bace ba kenan kutub din sunan da ta wata karbe wasu malaman mata suke a sijilkin ma sunan wani malaika ne suna sijilkin gaba ɗaya ma dukkanin su dai babu wanda ta yi ba Allah subhanahu wataala iya gaya mana za a limke wannan kasai a daga mu a limke wannan kasai a shimfiɗa wata kasa bai za a tsafke mu wanda za a yi shari'a a saman ka daga nan ne ai wasu kiristoci wani bangare da kiristoci suka rufe suke ganin cewa ai a nan duniya ne za mu zauna musulunci ce in aka dauke wannan aka limke ta za a shimo da wata baida wanda ba taba zunubi a saman ta ba a saman ta za a yi shari'a kuma za a tahi wuta ko a tahi aljanna za a tahi aljanna ko a tahi wuta ba a bisa wannan kin ba za a zauna su taimakon da shigo ba caske a bisa wannan za a zauna shi kenan kawai duniya ce halin da za mu yi ta zama dan kabuci kala-kala jahilci kuma kala-kala akwai wasu kuma wanda suke ganin cewa ma ai mutane ma wanda suka mutu ba mutu abu ce suka yi muna nan muna raye da su su ne a cikin tsuntsaye da wani dabbobi da wani daddabara da wani kasa da mai su ne suke komowa ba daga wannan bangaren ba ne yan indiya a wata shekara suka ce shanu mutanensu ne wanda suka mutu suka komo a rayukan shanu shi kenan shi yasa ba su cin naman shanu saniya ka gani duk jahilci ne wasu kuma suna ganin a'a in ka mutu mu ne dai kullum shanjiman da mai zon ne ake canjin gida in aka aihe ka a wannan gidan haka tsoho haka mutu sai a aiho ka a wancan gidan za ka ji abin kawai su da dai shirme kawai in ka tsoho hallo ka mutu kai ne dai hallo ka mutu aka binne ka sai a aiho ka a wancan gidan to ya kira na duk shirme ne na san Allah salamu alaikum Allah ya ce kama bada ana awwal khalqin nu'idu awwal khalqin nu'idu kama bada ana kamar yanda muka fara halitta ku awwal khalqin tun daga halitta ta farko nu'idu zamu mai dauko wa'adan alaina alqawli ne gare mu inna kunna fa'ilin mu sai mun aikata wannan Allah ya yi alqawli sai ya aikata wannan kuma kowa sai ya gama sai ya mutu sai ya tafi ka ki kaso sai ka mutu baka shirya ba mutuwa zakai ka tai annabi kanshi sallallahu alaihi wasallama
lokacin da ya mutu ai kowa bai shirya ba, sahabbai ba su shirya ba yau ko sun shirya ba su shirya ba shi suke ba lokacin mutu ne ba zai mutu ba ba zai mutu ba shi yasa da suka rude Umar ya zare takobi wata ko an da alaman ya kula mata Rasulullah yayi alƙawari zai cire kan duk wanda ya ce annabi ya mutu. Ga Usman ya kasa tsayuwa ya faɗi yana zaune kawai ya rasa abin da yake mai da yake ga Ali ya rasa inda za a yi shi bitan ya wuta can din ya rune annabi da ya rasu Abubakar bai yana sai da Abubakar ya zo shi kadai yake cikin mu'aikin shi cikin hankalin shi yaya ne aka yi Abubakar ya auri wata mata amarya ya kai ta sai wata mubaci ana ce mata sai kamar sabon gari bayan Madina kaɗan yanzu tsakal gari ne wancan gidan nashi gidan amarya bai je ba saboda jiya annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an sa shi limanci sallah biyar sai dai wajen kwana shida bai je ba gurin amarya iyalan gurin sai annabi ya samu sauki kaɗan da ya ɗan samu sauki kaɗan har ya buto haka sai Abubakar sai ya tahi ya je gurinta ya tahi gurin ne kuma annabi ya rasu mai akwata aka ji aka gaya mai ya daga gawa baya ba ta yi abin da ya rasu to da ya dawo shi kaɗai yake cikin hankalin shi ya shiga ya ga lallai Rasulullahi ya rasu ya shahi min ido ya ce duk da hanyar mu mahaita to kwana da ya buto duk suka bi shi ya ji ya kuma mumbari ya musu gudu ba ya ce ala ku saurara man kana ya abudu muhammad fa inna muhammadan kad mat wa man kana ya abudu allah fa inna allah hayyun la yamut allahu akbar duk wanda yake bauta ma muhammad ya ce muhammad ya mutu na'am muhammad ya mutu balle kai da kai da ni da ke da kowa ashe ita ce hanya har da kai allahu akbar ashe ita ce hanya wanda kowa sai ya bi ta kowa sai ya bi ta kowa sai ya mutu in ka sa ɗanka sai ka mutu shi kenan dole ka gyara aikin an gane da kyau ko shi ya sa Abubakar da ya zo yana cikin wa'aikin sai mun losa hankali ya karanta musu kuma shi mai kaddara an rubuta an kare
to Allah yace mun rubuta a bisa lawul mahfuz ba'da zikr bayan abubuwan da muka kaddara menene aka rubuta aka ce bi annal arda annal arda yarzuha ibadiyas salihun ita kasa bayina managarta za su gaje ta to ana ku magana cewa ta malamai ita kasa bayina managarta za su gaje ta to wace kasa musuwaye bayan Allah managarta wanda za su gaji kasai malamai suka ce ai al ard nan da ake ni ita ce abdul janna kasal al janna ko san ka huri da abun da bai da al janna haka ne wanda zai ji shi ita kuma kasal al janna wace gaje ta sai bayan Allah managarta dalilin su shine wannan ayat da muka karanto dazu ta cikin suratul zumar wa auratana al-ardh natabawwa'a min al-jannati haythu nasha inda suka ce godiya ta tabbata ga Allah da ya cika mu alƙawarin shi ya gada mana kasar wannan ta al-janna muke tahe da zo duk inda mun gada sai suka ce to wannan ardhin da wannan ardhin daga daya ne fasara ta farko kenan wasu malamai suka ce a'a Allah subhanahu wata'ala yana nihin al-ard wannan kamu duniya wannan saboda haka duk lokacin da kafurai musulmi suka tashi suka yake su to Allah zai gada ma musulmin kasar wannan ta menene dalilin ku suka ce inda Allah ya ce wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati Allahu akbar gaba ɗaya sai ka tabbata faɗi suka shi
shagar yawana Allahu akbar ai ban karamu abu ne ba shi ba afirkin wannan ma da ana kashe gobara da Allahu akbar in an yi gobara ai takabbara Allahu akbar a nuna ma wuta ya abu wanda ya yi ta ya ci rinsa Allahu akbar ake kabbara gaba daya to haka al'amari yake tafiya sai Allah ya ce mi inna fi hada la wala dhalli qawmi abidin lalle a cikin wannan maganganun da aka yi a cikin wannan bayanin akwai balaga magana ta ƙarshe wanda take ita ce bayani wanda yake mai warkarwa gawa kuma li qaumin abidi ga mutanen da suke bauta Allah zaka ga abin ya gamshe su haka ne alƙawul ne na Allah aka wade sun ji dadi kuma sun yarda sai mi gawa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana ya muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ma arsalnaka bi ma'aikoka ba illa rahmatan lil alamin sai dai rahama ne ga talibai gaba daya annabi muhammadu rahama ce ga talibai to wasu malamai suka ce to halka burai ma rahama ce gare su ka ji ai abin da zai zo ma a kwakwalwa direct mu musulmi mumunai da muka koma ga Allah mun sani rahama ce gare mu mu bi shi mu yi aikin kirki mu ji daɗi duniya da lahira mu yi mu halin da ka sha a nan gudun mun ka je lahira gamsa ɗaya ta aljanna zaka mance komi da komi annabi ya ce za a ɗauko wanda ya yi wahala a duniya wanda ya yi tashin hankali da musiba a tsoma shi aljanna a gudun shi Allah ya ce ya ba wa na yaya wahalar duniya sai ya ce Allah ni ban taɓa jin wahala ba kullum a cikin ni'ima ne kuma a ɗauko wanda ya yi kowa jin daɗi na bala'i kuma kaburi gudulu a mishi gamshi ma a tsoma shi wuta a ɗauko shi a ce ba wa na yaya jin daɗi na duniya ce Allah a tunka aljanna a cikin bala'i ne cikin musiba komi ya manta komi ya manta halas gamsa ɗaya tsomi ɗaya a budoka magana ta kare kuma waccan rayuwa ce ta dindindin rayuwa ce ta hal abadin abada to annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu ne mun san rahama rahama ne gare mu gaba ɗaya to ga kaburai ya zai zama rahama fassara yadda take rahama ne ga kaburan da ba a gaggauta musu azaba ba Yahudawa ina suke mutanen annabi mutanen fir'auna ina suke mutanen fir'auna an gaggauta azaba an halaka da su adawa ina suke an gaggauta azaba an halaka da su mutanen annabi lut ina suke an gaggauta Allahu akbar to kun gani dukkan irin wannan an gaggauta musu azaba an halaka da su amma kawuranmu ne yanzu ba yana an musu rahama an jinkirta musu har zuwa tashin kiyama to shi ma rahama ne gare su sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga talikai gaba daya shi ne yasa aka ce alamin talikai in dai kai taliki ne halitta ka aka yi to annabi muhammadu rahama ne gare ka sallallahu alaihi wasallam sai mi gaba qul innama magana da ta girgiza kowa da kowa a ce shi ɗaya ahadun ahad bilal yana cewa ahadun ahad ku duba matsayin da ta kai shi shi ga shi baki a cikin larabawa ai baki ba aibi ba ne ko aibi ne baki ba aibi ne halitta ce kala nawa da mutane da mutum da farin mutum da jan mutum da masaran mutum shi ne da baki ko ko babu baki ba aibi ba asubanci yahudu ya ce ahadun ahad shi ɗaya ne Allah suka dinga bashi ya ana bashi kashi ana ɗora mai dutse a cikin ramda zafin rana har sai da abubakar ya zo ya saye shi suka ƙi sun dame da fari aka yi wata hikima wani ya zo ya saye shi da kuɗin abubakar aka ɗauka shi
ku duba matsayin shi tun a nan duniya annabi yace na ziyarci aljanna naji takalmin Bilal Allah والانقياد له بالطاعه والخلوص من الشرك يعني سوميسيون كومبليكس ميد الامر غبا اي سوى الله مو مسلمي بي مكي با كاغوا كومو ا تيكي يكي تاب كوي بي ني زامي يا اكي كذا غاين دا اكي شي يا اكي كذا غاين دا اكي شي هكا ني كو زاب با راين بو مكي كاغوا راين كبيتي اليوم اكبرت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الاسلام عليكم an ida an ida komai ya cika bi kawai zaka yi istil muslimun masu sallama al'amarin su sai yanda Allah yace daga dokokin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya shimfida shine muslim mai musulunci shine sunan namu ba shine sunan namu muslim mai sallama al'amarin sai yanda Allah yace ba zan kirkiro ba da kaina sai Allah yace ku masu musulunta ne ko wannan ayat ta zo daidai da irin ayal khamr da aka haramta giya ai Allah ta yi fa hal antum muntabu ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu Allahu an innama shedan ne yake so yaje wa kiyayya tsakanin ku Allah da ya bayani sai ce hal antum mutum ku masu hannuwa ne wajen shan giyan nan ko ba ku hannuwa kuma yace intahaina ya rab daga yau ubangiji mun dena to shine nan gurin fa hal antum muslimun ku masu musulunta ne ko ba ku musulunta aslam la ya rab an gane da kyau ko sai Allah yace fa inta Allah fa kuma za mu je gurin Allah haka malamai suka fassara wannan aya adantukum ala sawa
سيتي مني وإلى الذين قريب من بعيد ما تبررون نيها إن جاء النبي وإن أدري أي لا أدري نيبن سني بابا أقريب شم كسني يجي أم بعيد ما تؤدون أبن من ذلك يمكو القول إلى تاشي القيامة أكسني كو أنيسني شقا هدا شقا الجنة كسني كو نيسني الذي يأي القول أمو من سنبرة تزايدا Jibril shugaban mala'iku gaba ɗaya da yazo ya tambaye annabi yace a gurbi anasa ba ni labari akan tashin kiyama yaushe ne mi annabi yace me mal mas'ul anha bi'alam min as-sa'il ba wanda aka tambaya da ita bane mafi sani da wanda ya tambaye da ni da kai duk mun sani ba in Jibril bai sani ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai sani ba to wane ne ya sani a cikin talibai ashe ba wanda ya sani sai Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda ya sani shi shi yasa ya gaya muku a qaribun an ba'idun ma tu'adun abun nan da ake muku alƙawari a ku sani yanzu ne zai zo ba sani ba sai mi gaba innahu ya'lamu al-jahr min al-qawli wa ya'lamu ma taktumun dan Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu al-jahr min al-qawli shi yasan bayyanannan magana duk abin da ka fadi hili ya sani minan na wa ya'lamu ma taktumun kuma duk abin da kuka koye a cikin zuciyarku ya sani anan gurin lokacin da aka ce ubangiji ya san abin da yake cikin zuciyarka zai muku misabin su sahabbai suka tattaru suka zo gurin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya rasulullah Allah ya dora mana abubuwa duka muna ya dora mana sallah muna ya dora mu azumi muna ya dora mu zakka muna yanzu kuma wannan ayat ta ba mu tsoro abin da yake cikin zuciya ma in Allah ya sa lisanin shi zuciya sake gare da yawa annabi ya fata rai yace kada ku kuskura wadi yanda mutanen annabi Musa suka ce mai idza habalka wa rabbuka faqala ba haka suka ce inna nahuna qahir ta suka kaje da kai da gobe shi da ga yakin mutanen wannan kan mutanen goma kuma shi ga wacce mu garin nan ma da mu fiha ko suna ciki in ko kalkashe su mun shiga daga baya kalku ku wannan kawai ku ce mun yi imani da faɗin wannan da suka yi suka ce amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun sami'na wa ata'na aya ta sako ai amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi ma'aiki yayi imani da duk abin da aka sako daga gurin ubangijin su wal mu'minun su ma mu'minan nan sun yi imani da duk abin da aka sako daga gurin ubangijin amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi dukkan su sun yi imani da Allah da malaikun shi da sai shi sai aka ce mi gaba la nafarqu bayna qalu sami'na wa ata'na suka ce mun ji mun bi shikenan haka ake so musulmi ne in dai aka ce ma Allah ya ce na ji annabi ya ce hadisi in ga tace na ji shikenan baka da ja la nafarqu bayna ahadin min rusul ba mu bambanci tsakanin kowane daga cikin annabawa to da sababin wannan abun da suka yi addu'o'in da suka yi a gaban rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana ya ubangiji mu kada ka kama mu in muka kuskure ko muka manta sai Allah ya ce wa annabi shi faqat fa'altana ana aikata wannan ba kun gani da suka ce sami'na wa ata'na sai aka ba su wannan rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina Allah kada dora mu nauyi yadda ka dora mu wadanda suke tun gabanin mu Allah ya ce laqad fa'altana aikata wannan am amshata rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi Allah kada ka dora mu abunda ma iya ba Allah ya ce ya karba fa'fu anna waghfir lana warhamna ka kauda kai daga kurakuran mu ka gafarta mana ka ji kan mu Allah ya ce duka yayi Allahu akbar dalilin mine sami'na
ba mu jayayya da abinda Allah ya ce, ba mu jayayya da abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ingantacce sami'ina wa ata'ana. Amma kuma ha kun ba annabin bai wadi ba a mun sa kafan mu share, na'am, a wannan haka ne dan mu bu mu kirkirwa mu biyu an gane da kyau ko sai mu gaba. Wannan shine karicin wannan sura, muna roƙo Allah subhanahu wataala abinda muka faɗi daidai Allah ba mu ladan gaba daya, abinda muka yi kuskure Allah ya share shi daga zukatanmu, kuma Allah ya kankare shi daga zukatanmu ya gafarta mana. Ko lokaci a fara suratul Hajj, ko lokaci ya kare. ربنا اغفر لنا ذنوبنا